Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiya Haruna. 'Yan mata da matan aure, ina so ku buɗe kunnen ku saurare yadda kunnen basira. Me wayo za ka gane me nake nufi. Ke matan aure ne, kina ma mijinki komai wanda ya kamata ki mishi, kuma baya da time ɗinki yana kai karfe 1 ko 12 a waje. Ke budurwa ne wanda baki da farin jinin samari. Ke budurwa ne wanda kin san an gama dagargaza ki a waje, kuma kina karya ma mijin da zaki aure ke bejin kuma ke ba bejin ba. Ina so ku garzaya ku bi kayan matan wore. Doctor ne wanda kasa gabaki daya ta san da shi. Doctor ne mai zaman kansa wanda yana da NAFDAC registration number. Doctor 'yan mata ne, ba abin da baya yi na zamani. Kai mata sai da 'yan mata sai da kar ki bari a baki labari, ki garzaya ki bi shi ko ki chatting din shi a WhatsApp. In ya baki wani kayan matan, ke da kanki sai kin bi ni kin ce Sadiya thank you. So do. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye.